أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين yau kuma 26 ne 27 ga watan hudu shekara ta 2020 miladiya ta annabi Isa alaihi salam wanda yayi daidai da hudu ne hudu ko hudu ga watan ramadana hijran annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441 Allah ubangiji yayi mana jagoranci a nan duniya da lahira Allah ya sa alqur'ani ya cece mu a duniya cece mu a lahira tafsirin qur'ani mai girma cikin wata ramadana mai alfarma muna nan dai a cikin suratul mudassir ne ko aya ta nawa aya ta 48 kamar yadda Abdullah Hassan Lamido zai karanta mana menene Allah ya ce mana a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim فما تنفعهم شفاعة الشافعين to Allah yana ci gaba da wayannan bayanin wayannan mutane da suka shiga wutan sakara mai musifan nan Allah ya ce to ga irin ta nan fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina ceton masu ceto da suka shirya gashi ba zai amfane su ba saboda filin lahira idan Allah ya kama babu mai beli babu mai tafiya yace wannan Allah ai namu ne a sake shi ko a bada kuɗi a saka Allah ya riga ya ce babu fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina ceton masu ceton nan da suka shirya ba zai amfane su ba ashe abu mai amfani mutum yayi aiki mai kyau tun daga nan duniya shine zai cece shi in kiyama ta yi amma tuntunin Allah ya riga ya ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsi shay'an wala yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha 'adlun wala hum yunsaruna kuji tsoron wani ni ranan nan tafe Allah yace wannan ranar la tajzi nafsun an nafsi shay'a wata rai ba za ta karewa wata rai komi ba wala yuqbalu minha shafa'atun kuma ba za a karbi ceto a gare ta ba wala yu'khadhu minha 'adlun ba za a karbi fansa kuma a wajenta ba ta bada kuɗi a saki wani ko kuma ita kanta ta bada kuɗi a sake ta Allah ya ce a wannan ranar gaskiya ba a yi ya sake ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsi shay'an wala yuqbalu minha 'adlun wala tanfa'uha shafa'atun wala hum yunsaruna kuji tsoron wannan gini dai wanda wannan gini Allah ya sake nanatawa duka a suratul baqara yace la tajzi nafsun an nafsi shay'an wata rai ba za ta karewa wata rai komi ba in kiyama ta tsaya wala yuqbalu minha 'adlun ba a karban fansa daga gare ta lahira ba wurin da za a bada kuɗi ne a saki mutum ba lahira ba wurin da rai za ta bada kuɗi ne a sake ta ba inji Allah wala tanfa'uha shafa'atun kuma ce ton nan da ta shirya za a cece ta mala'iku za su cece ta ko wa annabawa za su cece ta ko salihan ƙwarai za su cece ta wala tanfa'uha ba zai amfane ta ba Allah ya ce bari dai ma a gaya muku gaskiya in duk wanda Allah ya kama a ranar kiyama da laifinsa wala hum yusaruna basu zame wanda za a taimaka musu ba yiwuwa zai taimake su ya je wajen Allah ya ce mi Allah ya kama su don haka ashe wannan rana Allah ya ce fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina ceton masu ceto da suka shirya ba zai amfane su ba inji Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce mana fama lahum ani tazkirati mu'ridin fama lahum to me yasa me su tun daga nan duniya an aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da wa'azi da alqur'ani yanzu ya musu wa'azi fama lahum me yasa su in ani tazkirati game da wa'azin da aka musu ani tazkirati ani alqur'ani game da alqur'ani nan da ake musu wa'azi mu'ridin suke kauda kai suke bujurewa suke gudu ba sa yadda su saurari alqur'ani littafin ubangijin su yace ka annahum humurun mustanfira idan sun ji wa'azin qur'ani an ce musu Allah ya ce sai su gudu ka annahum ka ce su humurun jakuna ne mustanfira wanda suka firgita suka gudu
ko kuma wannan sun zama ismul fa'ili ko kuma ka annahum humurun ka ce su yakuna ne irin na daji mustanfara wanda aka firgita su da aka firgita su farrat sai suka gudu miye dalilin gudun su farrat min qaswara farrat suka gudu min qaswaratin saboda gunjin zaki yaya zakunan daji ji a zakunan daji in sun ji karan zaki suke gudu to Allah ya misalta wayannan mutane haka in sun ji ayan alqur'ani suke gudu ashe kenan duk abin da suka shirya ba zai amfane su ba in kiyama ta yi sai yace bal yuridu kullu imrin minhum an yu'ta suhufan munashshara bal Allah yace yuridu kullu imrin minhum kowane ɗaya daga cikin su yana so an yi uta a bashi tuhufan takaddunsa ko takaddansa ko littafinsa munashara a ɗaiɗaice a buɗe wato a kawo musu littafin su ga menene aikin da suka yi na alaki meye aikin da suka yi na lada ko kuma a basu littafin su kurum hisabi mai kyawu su tafi gidan aljanna haka suke so in ji Allah subhanahu wa ta'ala bayan sun guje ma littafin Allah sun guje wa alqur'ani yace kalla bal la yakhafuna al-akhirah kalla Allah yace a gaya musu ba za a basu ba bal la yakhafuna al-akhirata ai su ba sa tsoron tashin kiyama ba sa tsoron lahira inji Allah subhanahu wa ta'ala yace kalla innahu tadhkira kalla Allah yace a gaya musu dai innahu lalle wannan bayani da Allah ya mana a wannan sura tadhkiratun wa'azi ne tunatarwa ne inji Allah subhanahu wa ta'ala wannan sura ta mana wa'azi yace faman sha'a dhakara faman sha'a duk wanda ya ga dama zakara yau adantu bil qur'ani da alqur'ani Allah dai ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya kuma aiko alqur'ani duk musulmin duniya ya yi da alqur'ani maganar Allah ce wanda ya ga dama ya wa'azu da ita wanda ya ga dama ya kiyace wa ma yadhkuruna illa an yasha wa ahlu taqwa wa ahlu taqwa wa ahlu al-maghfira masu son su azantun ma Allah ya ce wa ma yadhkuruna ba za su iya wa azantuwa don karfin kansu ba illa an yasha Allah sai Allah ya ga dama wata kira'ar wa ma tasha'una ba za ku wa ma tadhkuruna ba za ku iya ku wa azantu da karfin kanku ba illa an yasha Allah bit tahtaniya wal fawqaniya in ka karanta da ya yayi daidai in ka karanta da ta yayi daidai inji Allah subhanahu wa ta'ala to ba za su iya wa azantuwa ba ko ba za ku iya wa azantuwa da karfin kanku ba illa an yasha Allah sai Allah ya ga dama ashe Allah shi ke shiryar da wanda ya ga daman shiryar da shi ya shiryar da shi ya ji in an ja ayan alqur'ani yana jin dadi a jikinsa an gaya masa maganar Allah sa sai ya ce bismillah huwa ahlut taqwa ko domin Allah huwa ahlut taqwa shine ya mallaki jin tsoron Allah shi yake tusawa wanda ya ga dama tsoron Allah shi Allah din da kansa wa ahlul maghfira Allah kuma shi ke mallake da gafaran yana gafarta ma wanda ya ga daman ya gafarta masa ya karbi tubansa sai ya ce bismillahir rahmanir rahim la uqsimu bi yawmil qiyamah wannan suratul mudassir ta kare abinda muka fassara da kuskure a cikin ta Allah ya gafarta mana abinda muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu a cikin lana ya bamu ikon aiki da wannan ayoyi to yau duk kuma zamu shiga suratul qiyamati sura wanda ta yi maganar tashin kiyama Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim la uqsimu bana rantsuwa bi yawmil qiyamati da tsayuwar ranar kiyama inji Allah subhanahu wa ta'ala Allah ba zai rantsuwa mutane ba ya dai turo musu ko su bi ko su ki wannan amfanin kansu ne yace wala uqsimu bin nafsil lawwama wala uqsimu Allah yace bana rantsuwa kuma bin nafsil lawwama da rai numfashi allawwamati mai yawan zargin kanta ita da kanta ta san mai laifi ce ita da kanta ta san tayi laifi in abbata ta yi bayani ma da kanta za ta tabbatar tayi laifin nan yace ayahsabul insanu allan najma'a izama ayahsabul insanu
mutum yana zato ne kafiri wanda ke mai musun tashin kiyama yana tsammani ne yana zato ne Allah na jama'a izama ai Allah na kadira an na jama'a izamahu ba za mu samu iko ba za mu iya tare kasusuwan sa ba bayan kasa ta cinye ya diddige mutum kafiri mai musun tashin kiyama yana zaton ba za mu iya taro kasusuwan sa ba inji Allah subhanahu wa ta'ala wannan yayi zaton banza wannan yayi zaton shirme domin tun farko ma ai Allah ne ya yi shi ya tara kashin sa ya masa nama ya fito da shi duniya to yaya zai ce don kashin ya lalace ba za mu iya taro su ba yace bala qadirina ala an musawiya bana bala Allah yace na'am qadirina mu masu yawan iko ne ba ma kashi na kafafuwa dogaye na cinya na damdin hannu dogaye ba na ko ina dogaye a'a bar wayannan Allah yace mu masu yawan iko ne ala an nusawiya bananahu a bisa mu daidaita gaban yatsun hannunsa domin sun suka fi gajarta za mu tsotsora su gutsun gutsun din da mu maida su kaman da sannan in ka je gadon baya akwai gajerun gabubuwa duka za mu shirya su kaman yanda suke a da mu sake shirya wato gababuwan hannun nan mu daidaita su mu sa naman mu rufe fatar wannan zane basama kenan zanen nan na hannu wanda suke cikin hannun mutum mu sake maida su kaman yanda suke inda kafin ya mutu an kawo computer yayi dongole ya fito a computer nan in an yi tashin kiyama idan Allah ya sake maida masa hannun da zanen hannu da za a kawo wannan computer yana tabawa dongolen sa zai fito a wannan computer ya nuna eh da yayi dongole dongonin tan Allah Allah ya ce mu masu ikon haka ne mu sake daidaita su irin yanda suke da yayi Allah subhanahu wataala sai ya ce bal yuridu al insanu liyafjura amama bal a dan adam tunda Allah mu muka yi shi inji Allah bai wai a san ba za mu iya tada shi tunda muka yi shi da farko yuridu al insanu mutun yana so ne dai an yafjura amamahu ya yafjura amamahu ya kafurce wa abun da ke gaban sa dan adam ya sani sare mu muka yi shi ashe ya san mai da shi ba zai gagare mu ba shi dai dan adam yana so ya kafurce wa abun da ke gaba gare shi na tashin kiyama kawai yace yas'alu ayyana yawmul qiyamah yas'alu har yake tambaya wai ayyana yaushe ne ne yawmul qiyamati yaushe ne ne kiyaman za ta tsaya wato yuhudan yana mai jayayya da tashin kiyama din yana tambaya irin ta rashin yadda irin ta gade yewa yau to yaushe za a yi wannan tashin kiyama din inji Allah subhanahu wataala yace fa idza bariqal basar kaya wa wannan mutumin da bai tsoron tashin kiyama da bai yadda zamu iya tada ba wannan tambayan da yayi ka gaya masa ya rasulullahi fa idza bariqal basar ko fa idza baraqal basar aw ta qira'a ka gaya musu idan ido ya wika fari baki ya shiga ciki fari ya fito kyautawa ta gagara ido ya rena fata to arannan ne kiyaman za ta tsaya za a kama shi yace wa khasafa al-qamaru aka shafe hasken wata da yana da haske aka wayi gari babu hasken an shafe to rannan ne kiyaman da za a kama shi za ta tsaya yace wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar aka tara rana da wata a gude aka karya su gaba ɗaya suka daina aiki ku gaya wa mai tambayan nan inji Allah rannan ne kiyaman za ta tsaya kuma za mu kama shi rannan yace yaqulul insanu yawma idin aina al-mafar kiyaman ta tsaya yaqulul insanu rannan ne mutun zai ce aina al-mafar ina ne wurin gudu kaji wai yana neman gunda zai gudu a kiyama dan ta da kiyama a ina za a gudu yace kalla a gaya masa la wazara babu wurin gudu in an tashi da an tashi ila rabbika yawma idinil mustaqar ila rabbika zuwa ga ubangijin kawai da an tashi rannan nil mustaqar matabbaci yake duk wanda ya tashi wajen Allah zai tafi kawai yawma idin yattabi'una da'iya la iwajala rannan ne mutanen tashin kiyama za su bi wani kira la iwajala babu karkacewa ashe maganan wasu masu cewa in an tashi za a bar su je wajen annabi adamu rana ta baci musu kuma ta baci din domin duk alahira wanda kaga an tada shi yana buga ya rasa inda zai dan mutane a filin kiyama duk wanda ka ganshi yayin a ranar kiyama an tada shi hankali a tashi dan mutane domin su musulmi
ba su da firgita ranan kiyama Allah ya ce musu wa hummin faza'i yawma idin aminuna duk firgitar tashin kiyama su suna cikin abin aminci ba su da matsala ranan inji Allah ashe duk wanda kaga ya tashi yana ce zai tafi wajen wane ne aje wajen Adamu Adamu mun zo rana ta baci babu shakka ko ta baci kuma ranar kiyama idan ta kuku ta baci ba ta gyaruwa Adamu mun zo wajenka muna son ka taimake mu kai ne farkon halitta kai ne baban Adam ƴaƴan Adamu gaba daya mun zo ka taimake mu ka cece mu rana ta baci rana ta baci Adamu yace ni ba ku son Allah ya ce kar in ci itaciya ni da matata mun ci ba ku tafi ni ma yau ban san yanda za a yi da ni ba Annabi Adamu ko dan aljanna ne ya ci itace kan ba shakka amma Allah ya ce summajtabahu rabbuhu fataba alayhi wahada Allah ya karbi tuban sa ya tuban ma Allah ya ce rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin ya Allah mun zalunci kawunan mu da ni da matata ka hana cin ice mun ci idan baka gafarta mana ba ka tausaya mana ba zamu kasance daga cikin masu hasara ɗan wuta summajtabahu rabbuhu fataba alayhi wahada a cikin sura taha daga nan Allah ya zabe shi ya karbi tuban sa fahada ya dora shi akan shiriya daga nan bai sake karkacewa ba Adamu dan aljanna ne Allah ya gafarta masa ashe kaga ke wannan maganan ta zama ƙarya daga nan sai a ce to a tafi wajen Annabi Nuhu ai shine farkon manzo kaga sun banta ani Adamu kenan suka ce shine farkon manzo Nuhu mun zo ka taimake mu dana ta baci ranar kiyama fa ƴan uwa musulmi in ta baci ba ta gyaruwa daga duniya ake gyara ta a tafi da ita ƴan uwa musulmi dalilin aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kenan dalilin kuma aiko Qur'ani kenan don Allah yazo yukhrijakum minaz zulumati ila an-nur yakuddaku daga dubban kafirci da na munafurci da na annabimanci da duk na aikin sako ya maida ku ila an-nur zuwa ga hasken imani na aiki wa Allah magana ta kare Allah ya ce wa manzon Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan ba mu aiko ka ba sai don ka zama rahama kace ci al'umma su bar mummunan aiki sai mai kyau zanan kiyama suna da aljanna to kaga dai Adamu ma suka ce a zojin Nuhu Nuhu yace ni ma bazan iya ceton ku ba kun manta nayi addu'a an halaka kafirin zamani na wai ka ji nan ma laifi yayi bayan Allah ya ce masa lan yu'mina min qaumika illa man qad amana Allah ya ce ma Annabi Nuhu duk wa'azin da zaka yi yanzu daga yanzu ba mai sake imani da kai sai wanda suka yi imani ɗan kadan na farkon nan to haka yace to ya Allah in ka bar su ai la yalidu illa fajiran kafara kenan in ka bar su yanzu ba abinda za su rika haifa tunda ba za su sake sai dai kafirai fajirai kawai to haka Allah Annabi Nuhu suka ce za su kashe shi yace rabbi anni magalubun fantasir Allah ka taimake ni gashi nan surin yayin za su kashe yaya Allah zai bari a kashe Annabi Nuhu Annabi Nuhu ya roki Allah Allah ya kawo masa taimakon ruwan tufana aka haɗe su aka kashe su to me yake na laifi a wajen ƴan uwa musulmi Annabi Nuhu dai yace musu ku tafi ni ma bazan iya ba kaga dai manya-manyan annabawa guda biyu da Annabi Adamu da Annabi Nuhu a wannan hadisi ba su ceton ba daga nan sai a ce to yanzu wai fa duk alahira ake wannan tafiyan aje wajen wannan aje wannan bayan Allah ya ce ila rabbika yawma idin nil mustaqad duk wanda ya tafi wajen Allah kawai za a tafi to yaushe aka samu dama aka yi wannan yawace daga nan sai aka ce to yanzu a tafi wajen Annabi abinan Ibrahim kalilullahi domin daga cikin annabawa shi kadai Allah ya rike shi badade ko a iya kama kafa da shi wajen abokin dadin sa aka yi wajen Annabi Ibrahim alaihi salamu Ibrahim kai ne khalilullahi kai ne badadin Allah wato kuma gashi yau rana ta baci mana tabbas ta baci ka cece mu mun zo yau mu ka cece mu rana ta baci mana Annabi Ibrahim ya ce ni ba zan iya ceton ku ba ni ma nayi ƙarya guda uku ka ji wai Annabi Ibrahim ya ƙarya guda uku mala hadisi ba aka faɗi wannan abu Annabi Ibrahim ya yi ƙarya guda uku saboda Allah aya ta ce wa dhkur fil kitabi ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya sautu maryama kenan Allah ya ce ba su labarin Annabi Ibrahim ba makareci bane ya kasance annabin Allah ne manzon Allah ne siddiqan mai yawan gaskiya shi Annabi Ibrahim baya ƙarya kaga wannan ma magana ta zama ƙarya in an dangana da wannan aya to nan ma dai a takaice ce musu ba zai iya ceton ba aka ce to yanzu mu alahira wai ake wannan yawo abunda ya kamata yanzu mu tafi wajen annabi Musa annabi Musa domin daga cikin annabawa an yi lissafi ba wanda yayi magana da Allah babu tafinta sai annabi Musa gaba da gaba ba tafinta inji Allah subhanahu wa ta'ala haka ya tabbatar to kace Musa mun zo kai ne kai magana da Allah babu tafinta don haka mun zo ka cece mu rana ta baci annabi Musa ya ce ni
kun tabmanta na mari mutun ya mutu nayi kisan rai ku tafi ni ba san yanda Allah zai da ni ba annabi Musa ne bai san yanda Allah zai da shi ba bayan mutan mutumin da annabi Musa ya kashe baƙiɗe daga cikin mutanen Fir'auna ya samu suna fada da dan uwansa bani Isra'ila ya taimaki ya nemi taimakon annabi Musa alaihi salamu annabi Musa ya zo ya taimake shi amma shi ma ya samu jarabta don bai bincike mi ya hada su ba daga zuwa fa wa kazahu Musa sai Musa ya mari wannan mutumin faka ba alaihi sai ya kashe shi kawai mutum ya fadi ya mutu annabi Musa ya ce rabbi hadha min amali shaytan wannan aikin shaytan ne in dauki hannu in mari mutum ya mutu jarabta na kai wannan aikin shaytan ne innahu adum mudillum mubin lalle shaytan maki ne ko mai batarwa kuma mai bayyana kiyayya ga mutum yace rabbi inni zalamtu nafsi ya Allah kizan mutumin nan da nayi mare shi ya mutu na zalunci kaina annabi Musa ce faghfirli Allah ka gafarta mini ina neman gafararka faghfara lahu sai Allah ya gafarta masa to ya zai ce alahira bai san yanda za a yi da shi bayan Allah ya gafarta masa a takeice dai nan ma annabi Musa yace musu ba zai iya ceton ba su je gaba daga nan sai aka taho jin annabi Isa alaihi salam wai duk alahira ake barin su shi wannan yawo yan kwa musulmi shikenan suka taho jin annabi Isa annabi Isa ruhullahi kai ne ruhullahi kai kadai Allah ya taba maka irin wannan halitta aka yi ka uwa ta haife ka babu namiji bai taba shafanta ba aka yi ka kuma kana raya matattu kana gina tsuntsu ya tashi kana kaza kana warkar da albasar kana warkar da makabo duka wannan nima Allah ya maka annabi Isa rana ta baci mun lokaci ce ni annabi Isa ya ce ni kun manta an riki ni ni ne dan Allah ba ku taba ji an gaya min ni dan Allah ba ba ku taba ji an ce ni Allah ne ma ba ku taba ji an ce mama ta Allah ce ba ba ku taba ji ba ni ma ku tafi ban san yanda Allah zai yi da ni ba dan Allah ku ji annabi Isa bai san yanda za a yi da shi ba kaga dai su wayennan da suka je wajen sa kamun kafa su ne ba su san yanda za a yi da su ba amma annabi Isa tinin sun warware wannan matsala tare da Allah domin da kiyama ta tsaya Allah ya kira annabi Musa yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu ma za ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub Allah ya tara manzanni su zai fara yi wa hukunci yace Isa zo kaf din ka babba ne domin Allah shine fa sanin abun da yake koye yace mi annaba da na aike ku mi aka ansa muku na ba ku sako kowa na ba shi littafi ya je da shi mi mutanen ku suka ansa muku annabawa gaba ɗaya suka ce wa Allah la ilma lana ba mu sani ba innaka anta allamul ghuyub don kai ne ka san gaibi dan mutun ya faɗa da baki yayi imani a zuciyarsa ba ta yi imani ba annabawa sun sani suka ce wa Allah ai kai ka sani mu ba mu sani ba ya Allah sai wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam to lokacin Allah ya zaƙulo annabi Isa ya ce zo Isa a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahin min dunillah kai ne ka fada wa mutanenka su rike ka Allah su rike mahaifiyarka Allah min dunillah ni Allah a bar ni qala subhanaka annabi Isa yace Allah tsarkiya tabbata a gare ka ma yakunu li an aqula ma laysa li bi bai dace gare ni in fadi abin da ba haƙi na ba haƙin bauta ba nawa bane wannan kes suke yi da Allah a lahira haƙin bauta ba nawa bane ya Allah haƙin bauta naka ne Isa alaihi salam illa minan aqul illa ma qalaysa li biha innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi ba abunda na fada wa mutane na sai abunda ka umurce ni da shi abunda ka umurce ni ka ce inje in gaya musu ani ibudullahi rabbi wa rabbakum ku bauta wa ubangijinku shine ubangiji na ni Isa kuma shine ubangijinku inji Isa yake fada ma Allah da ya kama shi akan wannan kisa ma kuntu illa ma amartani bi allah rabbi wa rabbahu wa kuntu alaihim shahidan ma duntu fihi wannan matsala ma duk ni na kasance mai shaida a kansu abinda suke yi ma duntu fihi a lokacin da nake raye a cikin su inji annabi isa falamma tawaffaitani fil lokacin da ka kashe ni ni isa kunta anta raqiba alaihim allah kai kasan abinda suke yi ni ban sani ba ni ban ma san sun rike ni wato abinnan in Allah ba ban san sun rike mahaifiyata Allah ba duk wannan a bayana ne domin ai kristoci da suka ce sun yi cross ai bayan sa ne ba da kashe shi bane suka ce sun kire shi suka yi cross ba to shi Isa bai san ba an yi cross din ba ya faɗa ma Allah wannan labari
yace falamma tawaffaitani kunta antar raqib alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid in tu'azibuhum fa innahum ibaduka ga sunan dai yanzu in ka kazartar da su bayinka ne wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim in kuma ka gafarta musu to ai Allah ba mai tambayar ka don sun yi wannan aiki ka gafarta musu kai ne mai gafara yace musu Isa hala yawmu yanfa usadiqina sidiquhum kamun kafanka ba zai yi a waje na ba a yau innan ranan nan Allah ya ce masa babu wasa rana ce wanda mai gaskiya kurun gaskiyarsa za ta amfane shi kaji kin din ya kare annabi Isa wanke kansa gaban Allah kuma annabi Isa dan aljanna ne kaga dai saura annabi dai wanda za a je wajen sa shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wai daga nan sai aka tafi wajen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama aka ce ya rasulullahi kai ne annabi dan gata annabin karshe kowane annabi areas aka aiko su amma kai da aka aiko ka ka fatan gaba ɗaya ne don haka annabi ne mai daraja wanda Allah yayi ka ya rasulullahi mun zo rana ta bashi ka cece mu wai daga nan annabi Muhammadu sai ya ce to ku jira ni ina zai je ka duba cikin Buhari fa ka gani ina zai je annabi Muhammadu wai gidan Allah zai tafi fa fi darihi a cikin Buhari Allah yana da gida yanda za a ji aka shugaban kasa a nemi alfarma a wajensa Allah ne yake da wannan gida a cikin Buhari wai wa fi darihi eh annabi Muhammadu ya tafi ya samu Allah ya je sunku ya kasa magana Allah ya ce ka daga kanka saltuda ka tambaya a baka ai mun so abin da ya kawo ka yace mutane na yace tafi cikin wutan jahannama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un annabi muhammad ya taka wutan jahannama wai kaje in ka samu wanda yake da imani da dai kwayar zarra ka ciro shi annabi muhammad yaje in ya samu masu imani kwayar zarra a goshin su yana cirowa aka kawo su aka je aka sa su aljanna yan aljanna suka yi zanga zanga suka ce basu yadda ba ya za a kawo su masu warin wutan jahannama daga nan Allah aka sake cire su aka je aka wanke su a ma'ul hayati Allah ka ji wasa wai a kiyama ne ake haka bayan gidajen nan guda biyu kowanne darul kuldi Allah ya kira shi gidan dawama ne in dai aka yi hisabin nan aka ba da takardan hannun dama aka ba da takardan hannun hagu certificate ne kamar ka gama jami'a aikin ka yi kyau a baka certificate wanda ma nashi bai kyau ba za a bashi certificate haka Allah yake riba certificate din nan takardun hannun dama takardun hannun hagu kuma za a rubuta maka aljannan ka da ni'iman da ke cikin ta a baka dan wuta za a rubuta lamban gidan wutansa da duk azaban da ke ciki dan ka masa hannu kowa da wannan takardan zai je shiga wannan gidaje nasu to yanzu Allah wa zai karbo takardan nan ya yaga ta to in ya shiga wutan karban takardun zai ce kawo a yaga kawai mu je wajen Allah kaga an maida lahira wato filin kwallo yan uwa musulmi wa'aji annabi Muhammad yayi ta cirowa shine aka bashi ceto annabi Muhammad ko Allah ya riga ya gaya masa yace ya rasulullahi afaman haqa alaihi kalimatul azabi afa anta tunqizu man fi nari yanzu wanda kaje so tuzumari ka gani yanzu wanda muka rubuta kalman azaba ta tabbata a kansa mun tsaya mun yanke masa hukunci mun bashi takarda ta hannun hagu zai shiga wuta afa anta tunqizu man fi nari kai zaka iya tsamar da wanda muka sashi a cikin wuta tambaya ne a ayar in fasaran Hausa ko Turanci akwai ta alaman tambaya a wuri haka Allah ya tambaye shi yaya zai ya fudda wanda Allah ya sa shi a cikin wuta don haka ayi aiki tun daga nan duniya ake babu ma ba za ma a bari ayi wannan yawo zuwa wajen annabawan ba je kaso to qab ta riga ta fada maka waja'ar kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahidun kowace rai idan ta tashi daga kabari tare da ita akwai sa'iqun mai korata wa shahidun kuma yana halace da ita wannan mala'ika da aka hada ka da shi tun aihuwarka yana lura da kai yana suna rubuta abin da kake yi na alheri da na sharri su kake tare da su ko an tada kai a kabarin ka su zaka tare suna jiran ka kowace rai in an tada ita ma'aha sa'iqun tare da ita akwai mai korata mala'ikan nan wa shahid kuma mai shaidan duk abin da ta yi kuma yana halarce da ita har ta je wajen Allah da wannan mutumi ta ce wa Allah subhanahu wa ta'ala Allah ta ce hala maladayya ati wannan shine wanda ka hada ni da shi yanzu an tada shi a kabari gashi na sasu mushi na kawo maka shi na gama aiki na to ina za a samu dama a yawon dandin nan kuma sannan ma duka hadisin annabawan duk ba su yi ceto ba
kenan kaga babu maganar ceton nan yan uwa musulmi ceton kenan Allah ya aika mana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alqur'ani kaje ka ce musu abu kaza haramun ne abu kaza halal ne abu kaza aiki mai kyau ne abu kaza mummunan aiki ne idan sun bi kowa Allah yayi alƙawarin aljanna inna Allah la yukhliful mi'ada Allah bai saba alƙawari in kaga baka samu aljanna ba to ka baka yi wannan abun ba sakon annabi Muhammad nan ba don haka kenan kun ga kenan duka fa matan fa hu shafa'atu shafi'ina duk abun da suka ciri hidiya na masu ceton nan ba zai amfane su ba in kiyama ta tsaya Allah ya ce fa malahum an tadhkirati mu'ridin ila rabbika ashe in an tashi ba ila adama bane ba ila nuhi bane ba ila ibrahim bane ba ila musa bane ba ila isa bane ba ila muhammadin sallallahu alaihi wasallama da an tada mutane ila rabbika yawma idin lil fasaqu da an tada mutakar da an tada mutane yawma idin a wannan rana iza rabbika zuwa ga ubangijinka lil mustaqar matabbasi yake canza a kora su canza yace mana يُنَبَّأُ الْإِنْسَانُ يَوْمَئِذٍ بِمَا قَدَّمَ وَأَخَّرَ يُنَبَّأُ الْإِنْسَانُ رَنَّنْ زَعَبَى مُتُنْ لَابَارِي بِمَا قَدَّمَ دَ أَبُنْدَ يَأَيْكَتَ مِنْ أَعْمَالِ الْخَيْرِ لَا أَيُّكَنْ الْهِيرِ كَبْ أَبَاشِ لَابَارِي وَأَخَّرَ دَ أَبُنْدَ يَكِي يَجِنْكِرْتَ نَمْ يَعْبُنْ أَيُّكَ كَبْ دَيْهِ رَنَّنْ زَعَبَاشِ لَابَارِي سَا يَتِي بَلِ الْإِنْسَانُ عَلَى نَفْسِهِ بَصِيرًا aha Allah ya ce al-insanu mutun da kansa ala nafsihi basira shi kansa mai basira ne ya san abin da yayi kowa ya gyara ai ya sani ko ya bata ya sani don haka mutun da kansa ma yana da basiran abin da yayi ya san abin da yayi mai kyau ne ko marar kyau yace walau alqa ma'azira koda ya jefa hanzarin sa yayi maganan uzuri ko ga abin da yana shi aiki mai kyau koda ya jefa hanzari hanzarin ba zai amfani ba a rannan yace la tuharrik bihi lisanaka lit'ajjala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana daga nan kuma sai Allah ya dawo da mu akan tarihin saukar da alqur'ani akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya ce wa manzon Allah to in mun kawo maka qur'ani la tuharrik bihi lisanaka kar ka motsa harshenka domin gaggawan ka rike alqur'ani ya rasulullahi li ta'jala bi don kana gaggawan ka kama shi kar aya ta kubce maka kaman tata kar kai haka yace inna alaina akan mu ne gumu ga wajabta makan mu jam'ahu tara maka shi daga bakaransa zuwa nasinsa ka ji tilaba ta hadu babu bakin da babu ya rasulullahi wa qur'anahu mu ne ko muka wajabta wa kan mu zamu cusa maka qira'an ka ji ka iya qira'a a ce annabi muhammad ya iya qira'a wannan duka namu ne ya rasulullahi ba na gaggawan ka bane ai Allah yana ce masa wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqba ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma annabi muhammadu kar kai gaggawa wai don ka rike qur'ani tin jibrilu bai gama karatu ba kana nema kar qur'ani ya kubce maka lita ajalabi Allah ya ce kar kai wannan gaggawa kai dai ka tsaya in jibrilu ya karanta ka ce rabbi zidni ilma ya ubangiji na ka kara mini ilmi so in kana haka alqur'ani zai zauna maka ba za ka manta ba don haka la tuharniki bihi lisanaka lita ajalabi inna alaina jam'ahu wa qur'ana yace fa idza qara'nahu فاتبع قرانا فاذا قراناه الله da kansa yace idan mun karanta maka shi ya rasulullahi gashi jibril yake turowa yayi wa annabi karatun sakon da aka masa amma sai Allah yace idan mun karanta maka shi don kasan alqurani yana da tambari mai kyau qurani yana da karfi daga wajen Allah yake Allah yace fa idza qara'nahu in mun karanta maka shi ya rasulullahi kana shiru kana sauraro fatabi qur'anahu ka bi karanta shi kawai zaka ji ka iya yace kuma inna alaina bayana da dai kwantar da hankalinka ya rasulullahi thumma inna alaina bayanahu sannan bayanin yanda za a yi a cikin qur'anin namu ne na halal da haram na al'amru wan nahyu ai ko a bari ka kwantar da hankali duka za mu turo maka a cikin qur'anin yanda za a yi da qur'ani yace kalla bal tuhibbuna al-adila kalla aha tabbas Allah yace wa'annan mutane naka ya rasulullahi tuhibbuna al-adilata kuna son magaggauciya duniya kawai mafi yawan mutane suke so lahira ko uhudu abun da za a yi ayi yace watadharuna al-akhirah watadharuna al-akhirata suna barin aikin da zai ba su dadi a lahira kuma in ji Allah subhanahu wa ta'ala yace wujuhun yawma
wasu fiskoki yoma idin a wannan rana a filin kiyama nan nadiratun suna cikin ni'ima da kagan su kawai dan aljanna ne bahaushe ya ce wato alaman menene ka tambayi zuciya ne ko menene alaman meye labarin zuciya ka tambayi fiska da an ga kana fara'a zuciyanka tana da dadi to wayannan dan aljanna haka za a ga alamun su ranar kiyama suna cikin farin ciki suna cikin ni'ima dan aljanna kenan fiskokin ku haka za a gani sai ya ce ila rabbiya nazira ila rabbiha su wayannan masu ni'iman nan zuwa ga ubangijin su naziratun suna sauraron alƙawaran da Allah ya musu wasu kace a ila rabbiha nazira wasu suna kallon fiskan Allah kai fiskan Allah ba za ta ganu ba fiskan Allah wani annabi daga cikin manyan annabawa ya guda ya ga fiskan Allah ba ta ganu ba annabi Musa kenan alaihi salamu idan kun duba tarihin annabi Musa Allah ba zai ganu ba domin annabi Musa yake magana da Allah Allah ya fada shi ma ya fada da yaji dadin maganar Allah sai yace rabbi yace Allah yace na'am yace arini ka guda min kanka mana anzur ilayka in kalli yanda kake me ya fara bashi ansa kafin su ci gaba da tarihin kala sai Allah yace lan tarani Musa baka gani na ai magana ta kare ba lamba balle kai dan mai nan gaba za a kunji lan tarani baka gani na Musa har abada amma yace walakin tunzur ilal jabali bari in gwada maka misali in kaga zan ganu ka dubi zuwa ga dutsin nan da muke magana da kai fa in istaqarra makanahu idan dutsin ya tabbata a bigiren sa yana nan a yanda yake dutsi bai canza ba fa saufa tarani nan ma ba yanzu ba da sannu zaka gani nan gaba falamma tajalla Musa sai ya kalli dutsi ya sa wa dutsi idanu falamma tajalla rabbuhu lil jabali lokacin da ubangiji ya bayyana akan wannan dutsi bayyanan nan ja'alahu dakkan sai ya sanya dutsi ya koma yashi ya nike wane dutsi ya dauki hasken Allah hasken Allah wane dutsi ba zai iya dauka ba bayyanan Allah akan sa kawai sai ya nike ya zama gari Musa kuma jikin dan adam ne yaya kuga tsakanin dutsi da dan adam wa qarra Musa sa'iqa annabi Musa sai ya fadi somimmi ai ko su man da yi Allah ne ya daga masa kafa tunda dutsi ya narke ai dan adam ma ya kamata ya narke ya fi dutsin narkewa ashe don ku san dai Allah ya masa wani baiwa ya masa wani taimako ya daga masa kafa shi ya bar shi a suman yace dutsin kawai shi zai narke falamma afaqa lokacin da Musa ya farka daga suman sa qala subhanaka sai ya ce Allah tsarki ya tabbata a gare ka tubutu ilaika maganan da nayi ce ka nuna min kanka in ganka ma Allah na tuba inji Allah so inji Musa alaihi salamu tubutu ilaika yace wa ana awwalul mu'minina ni ne farkon ba za a ganka ba ya Allah ni ne farkon mai imanin ba za a ganka ba ashe kenan ila rabbiha nazira suna masu sauraron ni'imar ubangijin su ne kam sannan kuma a cikin suratul an'am Allah ya ce la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir ido mai riskan abu yace fari ne baki ne dogo ne gajere ne mummuna ne mai kyau ne wannan ido kenan take ido duk abin da ya gani sai ya siffanta shi yace to irin wannan idaniya ba ta kanin Allah domin Allah ya ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir ba shi da abin da zaka misalta to idan ku ido ya ga Allah za a ce kai Allah nan yana da kyau ko ku Allah nan dogo ne ko ku Allah nan mai karfi ne dole in ido ya gani sai ya siffanta Allah Allah ya ce to ido mai siffanta abu ba ta ganin sa la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar shine dai mai ganin idanu amma ido ba ta ganin sa don haka kenan a yadda Allah Allah ne kawai ai imani da shi ran kiyama ya ba mu sakamakon mu shikenan bukatar mu tabiya don haka Allah kaga lalle ba zai gano ba in ji Allah subhanahu wa ta'ala don haka ashe kenan wanda suka ce za a ga Allah za a ga Allah kaman lokacin wata da yake 14 ya ce cikin haka za a ga Allah Allah ba zai gano ba ya riga ya faɗa alqur'ani ba zai gano ba sannan ya gwada wa annabi Musa shi ba zai gano ba kwata kwata ba zai iya dauka hasken Allah ba in ji Allah subhanahu wa ta'ala ashe kenan ila rabbiha nazira ya zama kaman waɗanda suke bin bashi ne Allah subhanahu wa ta'ala yace in an bada bashi in masu bashin sun kasa biya don haka ai fa naziratun ila maisara Allah yace a dan saurara musu naziratun anan saurarawa ne
Allah yace ila rabbiha nazira suna masu jiran wato alƙawarin ubangijin su ni'ima suna dako a ba su kayan su yace wujuhun yawma idin basira wujuhun wasu fiskoki kuma yawma idin a wannan rana ta kiyama basiratun sun kontsore bana ba kan gari sun yi butubutu kura ta rufe su ba kan gari yace mi تظن أن يفعل بها فاكرة وجوهن يوم إذن باسراكو تظن أن يفعل بها فاكرة تظن ونن فسكوكي تنتبتر أن يفعل بها فاكرة زا أيكا تابس ممونا مصيفة سنتبتا وزنو أنهم واجئوها سنتبتر سوما سو أوكاواني جيكي متكوي don haka hankalin su ya tashi idon su fuskar su ba ta da kangani inji Allah ba kaman wayancan ɗan aljanna ba sai yace kalla idza balagatit taraqi kalla Allah yace a gaya wa mutane idza balagatit taraqi idan ruwayi yazo makoshi zai fita numfashi ya gajarce sai nishi numfashi zai fita aka ce waqila man raq waqila aka ce man raqin man qadibin wane ne doctor da zai shawo ya shawo kan wannan mutumin wane ne a kawo taimakon gaggawa na agaji don a ceto ransa mai magani ko likita na zamani ko na gargajiya shine raqin wanda zai zo dai ya masa magani a samu ran nan kar ta futa yace wa zanna annahu al-firaq ai shi wannan mara lafiya da doctor da kuka kira na zamani da na maganin gargajiyan wa zanna shi ya tabbatar annahu al-firaq ran nan shi mai rubuwa da duniya ne domin kafin ku kira doctor kafin ku kira maganin gargajiya shi ya riga ya ga mala'iku mala'iku an gansu ba a tashi ya riga ya tabbatar annahu al-firaq lalle shi mai rubuwa da duniya ne sai dai buga bugin da zaku yi na cefan rai kawai yace waltafati saqu bisaq ba ku raba kafin ku kira masu maganin ma waltafati saqu bisaqi qawli ya game da qawli ya cije yace ila rabbika yawma idinil masaq Allah yace wallahi duk kokarin maganin ku duk kokarin doktor ku a wannan mutumin da ila rabbika izuwa ga ubangijinka yawma idi a wannan rana nil masaq za a kora shi ran nan zai tafi wajen Allah zai tafi lafiya yace la saddaqa wa la salla Allah yace damuwar ba wai matsalan mutuwan bane mumini in ya mutu ai aljanna zai tafi albishir ma ake masa kawai ya ji dadin sa to shi wannan fala saddaqa bai gaskata annabi Muhammadu ba bai gaskata alqur'ani ba ko bai sadaqa ba wala salla ko bai salla ba yazo ya bi shirini tansa a duniya shine matsalar yace walakin kazzaba wa tawalla walakin sai dai ma kazzaba ya karyata annabi Muhammadu kazzaba alqur'ana ya karyata alqur'ani yace qur'ani kawai kamar an jefa masa bomb malam ya rikice an ce masa alqur'ani bai san littafin Allah sa bane bai san shine littafin da Allah ya aika manzon Allah annabi Muhammadu ba duk ya manta inji Allah subhanahu wa ta'ala yace wa tawalla kuma ya juya baya ya ki bin alqur'ani yace thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta kuma bayan ya ki bin annabi Muhammad ya ki bin alqur'ani littafin Allah sa dhahaba sannan sai ya tafi ila ahlihi zuwa ga iyalansa a nan duniya yatamatta yatakabbar yana girman kai babu kaman su ai yanzu su ne a kasan nan malam kuma bayan ya ki littafin Allah ashe in ka cibin littafin Allah nan duk matsayin da Allah ya baka aikin banza ne a duniya wata wallahi ya juya baya ya gibin alqur'ani sannan ya tafi wajen iyalansa ya tamatta yana alfahari a suri a garin nan sun je sun yi kaza sun je sun yi kaza ashe in ya juya wa alqur'ani duk matsayin banza ne sai ya ce aula laka fa aula aula laka ta dace da kai fa aula kuma ta sake dacewa da kai thumma aula laka fa aula sannan aula laka ta dace da kai fa aula kuma ta sake dacewa da kai wutan jahannama fa ake fada ba wai wani ni'ima ba a wutan jahannama ce ake ce ta dace da shi din sai yace ayahsabul insanu an yutraka suda ayahsabul insanu ayi dama mutun yayi zato ne Allah ya haluce shi ya kama nan ya kama nan ya tsero shi ya zama mutun kuwarsa ta haife shi ya zo ya bashi lafiya ya bashi komai ya yi gida ya yi iyali ya haihu Allah ya bashi kuɗi an yutraka suda a barci a banza haka yake zato ya zo hole a duniya kurin ya tafi
a'a wai ga ya gani akwai sakon da Allah ya masa ta hannun Annabi Muhammadu akwai littafin da ake kiran sa Al-Qur'ani littafin Allah sa kenan ya riga ya kama shi da shi ai kaza a bar kaza a cikin sa wanda yayi kaza dan wuta wanda yayi kaza dan aljanna a cikin littafin shi yayi tsammani a bar shi a banza to ga littafi an turo masa yace alam yakunu tufatan min mani yumna ina yaga mukamin da Allah zai turo masa alqur'anin sa yaki ya bujire alam yakunu tufatan ba shine ya kasance digon mani ba san da uwarsa da uwar ubansa suka aujuna aka diga maniyin sa bane ba shi bane ba shine ya kasance digon mani ba san da bai zama mutum ba min nufatan ko yumna ko tumna a wata kira'a da kuke jefa shi ko yumna da ake jefa shi a cikin mahaifa maniyin namijin a jefa shi a cikin mahaifin mahaifiyarsa ba shine wannan mutumin ba to ina ga mukamin da Allah zai turo masa yace yafi karfi ya saurare shi sai yace umma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa bayan an je ibn mani a mahaifin mahaifiyarsa umma kana alaqatan sannan ya kasance gudan jini ba shi bane fa khalaqa sannan Allah ya halice shi ya fudda kashi ya fudda tsoka ya fudda nama ya masa ido ya masa kafafuwa hanci baki kunne babu dai abin da Allah ya manta masa duk ya halice shi ya fito da shi inji Allah khalaqa sai halice shi fa sawwa ya daidaita shi ya zama mutum ba shi bane to ina ga mukamin da Allah zai aiko masa mai masa wannan aiki yace qur'ani kawai yace faj'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha ya lura a wajen halitta ma faj'ala minhu az-zawjayn daga digon maniyin ne yasa ma'aura guda biyu halittu guda biyu az-zakara namiji wal-untha da mace wani ya kunsa masa a mahaifa ɗaya da namiji da mace wani ya kunsa masa ƴaƴa maza zalla wani a bashi namiji a sake bashi mace daban-daban wannan ba shi Allah ya yi musu ba sai yace alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya almauta alaysa zalika yanzu mai wancan aiki daga digon mani ya maida shi gudan jini ya kikkin tsashi ya halitto shi ya zama mutum yanzu wannan mai wannan aiki bai zama biqadirin mai yawan iko ala an yuhyiya almauta a bisa tayar da matattu in kiyama ta yi ba wala qadirina ala ayyihil mauta lalle Allah yana da iko a bisa ya tada matattu lokaci yayi ne to ai sai mu da haka ta anan sai insani ta kare kuma zamu tsaya akai abinda muka fassara abinda muka fassara da kuskure a cikin ta Allah ya gafarta mana abinda muka fada daidai da ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu a cikin ladan kuma ya bamu ikon aiki da shi Allah ya gafarta mana ya gafarta wa iyayenmu ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi wannan ƙasa ta mu ta Najeriya da ƙasashen makotan mu irin su Niger kamar Chad dai duk matsalan mu iri guda ce Allah ubangiji ka zaunar da mu lafiya Allah ka zaunar da jahohin mu na Najeriya lafiya Allah ubangiji ka dage wannan firgici ka kawo mana kwanciyar hankali ka dauke wannan matsatsi ka kawo mana walwala ya Allah Allah wannan musifa da addabi duniya Allah ka yaye ta Allah ka kare ta ƙasashen mu ka kare ta ƙasashen duniya waɗanda suka kamu Allah ya ba su lafiya mu da Allah ya tsare Allah ubangiji ka ƙara kare mu Allah ka sa mu gama lafiya ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين